kiya ka ko ban ganewa sai dai in ke kika koyar ki nuna mini na gani. Lissafi na kai ne na gani da ido, domin ka nake kwalliya in caɓa ado. Kai kadai na aminta ka kwanta min a gado, shi yasa a cikin 'yan samari kai na tsayar. Kai ya nuna mini na gani. Lissafi na kai ne, ce lissafi na mana. Ayya masoyiyata gaskiya ke ta daban ce, wai mai sirrin ne na ga duk sanda muke zance, sai in ji kamar ke kaɗai ce cikakkar ya mace. Ran sake da ke rashin ki hankali na zai tayar, ki nuna mini na gani. dan gaye na ka hado, ƙaunar ka a raina ta yado. In dai har suna za ya rado, auren ka da aure na ma sunna zai bayar. Lissafi na ki nuna mini na gani, so da so